Wasu 'yan bindiga sun sace mutane fiye da guda 50 a wani mummunan farmaki da suka kai a wasu ƙauyuka na jihar Zamfara. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Tashar Taskar Ji da Kunna dai ba ta ƙasa a gwiwa wajen kodayaushe tana shiga sassan duniya tana zaƙulo muku labari. A yau ma labarin da tashar Taskar Ji da Kunna ta samo labari ne wanda wasu 'yan bindiga suka yi wani mummunan ta'asa inda suka sace mutane guda 50 a wani mummunan hari da suka kai a yankin Zamfara. Ga dai labarin kamar yadda tashar Taskar Ji da Kunna ta samu. Kafin ka wuce mai sauraro, ka danna mana subscribe sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun labarai a kan kari. Mutane fiye da 50 ne 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a yankin arewa maso yammacin Najeriya mai fama da tashe-tashen hankula tare da sace mutane domin neman kuɗin fansa, wanda ya kassara lamura a yankin tare da tsananta talauci da jama'an da ke fama da ke zama a wannan waje. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito wata cibiyar tattara bayanai ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya a yau Lahadin nan cewa harin shine na baya-bayan nan da aka kwashi mutane masu yawan gaske a ƙauyen Sabon Garin Damri da ke jihar Zamfara ta Najeriya. AFP dai sun rawaito cewa al'ummar garin na rayuwa ne a cikin ƙunci saboda makamantan munanan hare-hare da suka zame musu kamar ruwan dare, inda a mafi yawan lokuta 'yan bindigar kan shiga garin su saci mutane don neman kuɗin fansa kuma su yashe dukiyoyin jama'a a nan take. Ƙauyuka da dama su ne a cikin wannan jiha ta Zamfara yanzu haka ake rayuwa a ƙarƙashin tsarin biyan haraji ga 'yan bindiga, sai dai hakan baya hana wannan ɓata garin kai musu hari a lokuta da dama domin su kama mutanen da suke zama a wannan waje su ba su kuɗin fansa. Duk da sake tsanantar hare-hare, wannan ne karan farko a shekarar nan da 'yan bindigar ke satar mutane masu yawan gaske a wani mummunan hari guda a cikin ƙaramar hukumar ta Bakura. Ko da tashar AFP ta nemi ji daga kakakin rundunar 'yan sandar na jihar Zamfara, amma hakan bai yi a game da wannan mummunan hari da ake yawan kaiwa, amma hakan bai sa an samu ruwa hakan bai sa haƙar ta cimma ruwa ba. Hararen 'yan bindigan dai a sassan arewa maso yammacin Najeriya, wanda ya samo asali ne ga rikici tsakanin makiyaya da manoma, ya juye zuwa wani mafi munin zagon ƙasa ga tattalin arziki tare da zaman lafiyar ilahirin yankin na arewacin ƙasar, wanda kawo yanzu ya haddasa matsaloli masu alaƙa da ƙarancin abinci da rashin aikin yi, sannan kuma ya tilasta an kulle ɗimbin makarantu a yankunan. Ko a watan jiya da ya gabata sai da 'yan bindiga suka kashe mutane 33 da suka yi garkuwa da su a watan Fabrairu, duk da kuwa yadda suka karɓi kuɗin fansa wanda ya kai dalar Amurka 33,700. Masu sauraro, wannan al'amari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ba yiwuwa fa a ce a saci mutum har sama da guda 50 kuma a ce jami'an tsaro ba su ga inda aka wuce da wa'annan mutane ba. Sai dai kuma yadda Najeriya take, akan iya cewa ba a gani ba, domin al'amarin ya fi ƙarfin kundila. Masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma wanda tashar Taskar Ji da Kunna take kawowa. Sai wani lokaci kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu kawo muku wasu labaran in Allah ya yarda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.